secure. Man! Woman! And fair! Beautiful! And yeah? Oh, it's alright. The Salim is impelligent. Salim Nyaro name yau zuwa makaranta. Suna na tan kace kuma cikin dangin nan ku hadda makaji. Eh, in ka ja ce market suna kenan. Oh, ita wannan kalmar. Eh, ita ce kace kiligan kuliga. Impelligent. Ban koya maka hu ayu dan bulaza ba? To me dan bulaza? Baka bai da burasa ce a gege. Turanci yanda yake. Dole sai ka ƙaro sai kuma ka daddatsa kaman faskare ne. For and the house first eat possible. Labarin wata alƙarya da jama'ar cikinta sun kasance cikin bakin duhu na jahilci dare da safiya har rana. Ba daidai ba ne. Kai, kaiya kake yi. Ni na san turanci tun bature ina gurgu ina gaya. Wani irin kwali kake da shi? Kwali na mazarbalar ke.